Ina kwana, ina gajiya. Yanzu na gama kallon video da Dr. Sambo ya min, nayi dariya. Dr. Sambo, idan ka je ka jungudo rikici zan tsaya maka, sai dai a rika kulle mu har sai sun gaji da kulle mu. Kai ka bani dariya. Yanzu wannan dariyar da ka bani ai ya kamata in tura maka wani abu. Sai to 1,000 zan tura maka, 100 zan tura maka. 100 ko ga ya kamata a tura mishi. 100 Dr. Sambo. Thank you so much Dr. Sambo. Na gode. Bye bye. Mutanen gari suna ta cece ku ci wai an kama ka. Inda an kama ni, yanzu za a kama ni? Ranka ya daɗe ta fi ka kuɗi fa. Sanin manyan mutane kuma fa. Ranka ya daɗe daidai gwargwado ita ma ta san manyan mutane. Mu da muke da irin su Jaruma? Bura uba na tiki an zo wajen wace ce Jaruma? Jaruma ita ce wanda aka haifa tsiyana bacci. To ranka ya daɗe kana tunanin in ka jangwado za ta tsaya maka? Allah ya ma albarka.